injiniya Abubakar Galadima da dukkanin malamai da muka zo da su da kwamishinoni da advisors. Muke gode wa malam da ya bada wannan lokaci da kuma tabbatar masa da cewar za mu ci gaba da yin addu'o'i da wannan bawan Allah da dukkanin kuma mutane wanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman waɗanda suka yi alheri a lokacin da suke raye. Saboda haka muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina godiya kwarai da gaske, kuma mun yi murna da ganin yadda masallaci ake kula da shi. Mun yi murna da ganin yanayin yadda gurin yake tafiya. Ba sani ba gidan talabijin ko har yanzu ana ta yada labaru da sauransu. Saboda haka muna gode wa shugaba da ya tsaya ya jajirce wajen shigo da kaya da abubuwa na alheri a wannan birni na Abuja da kuma ko ina sassa, tun da masallatan ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne, ina jin ba 100 ba ne. To kaji 10,011 56 amsa salawatu. To ai kaga wannan ba karamin aiki ba ne na alheri da aka yi. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba malam lafiya da sakatare da sauran shugabanni na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi domin su ci gaba da yin ayyuka na alheri na yada wannan addini na musulunci a kowace lungu da saƙo na ƙasar nan. Musamman ma na ga abin ba ma a Najeriya ne kaɗai ba, da mutanen Ghana sun zo wanda su kuma suna ci gaba da ayyuka na alheri. Muna fata wannan ayyuka na alheri za su ci gaba da inganta da karuwa a ko'ina a duniya. Assalamu alaikum. Shugaba da zabi ke da muka saurara daga shi da girma kuma rikon jagora injiniya Rabi'u Isa Kwankwaso. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka ba wani abu da ya taba samun mu na farin ciki ko na bakin ciki da bai zo ya taya mu. Ranar da muka aka kaddamar da wannan masallaci, wanda tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari da kansa ya zo ya bude masallacin, ya ɗebo tawaga daban da Allah babu wanda ya san iyakata. Ya zo wannan wuri ba don komai ba domin ya karfafa mana gwiwa ya kuma nuna mana cewa wannan fahimta ta wayannan aikace-aikacen alkhairi yana tare da mu a kanta, ya kuma ƙara nuna mana yan uwantaka da soyayya da ta addinin musulunci a matsayinsa na uba jagora na siyasa a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da Allah ya mahaifiya ta rasuwa, ya taso ba shi kaɗai ba da tawaga, ya zo har wannan wuri ya gabatar mana ta'aziyya, ya gabatar da ƙungiyar ta'aziyya. Duk da wani abu da ya faru na farin ciki, shi sa ba mun yi mamaki ba da a wannan karan ma ya taso ya taho, kuma da babbar tawaga mai ƙarfi irin wannan, wata a cikin tawagar har da mai girma gwamnan jihar Kano da dattijo uba a wannan ƙasa a siyasance, kuma kowa ya san shi dan gwagwarmaya injiniya Abubakar Galadima. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsare mana ire-iren su da manyan kwamishinoni da manyan masu ba da shawara da shehunan malamai da babban wakilinka. Ina babban wakili yake? Babban wakili ya fita da babban Shek Ismaila Bangu, babban wakilinka ba wani